ai mun sha mika tambaya ko je mun kace annabi ba mutum bane menene mala'ika ne aljani ne menene shi ba wani inda zaka ajiye manzon Allah wuri mafi daraja mafi kima illa ka ajiye shi inda Allah ya ajiye shi shine mutum ne amma aya sai ta ce yuha ilayya ni ana mun wahayi to yanzu mutumin da ake mishi wahayi da sauran mutanen da ba musu wahayi dukkan su in sun yi musharaka wurin suna dukkan su mutane amma matsayin su ɗaya ne yanzu a cikin masallacin nan duk ba mutane bane mu dukkan matsayin mu ɗaya ne ba ɗaya muke bai akwai wanda ya fi kowa zama ya hujjata nan masallacin wani kuma ya fi kowa zama anakan lahu wani ya fi kowa zama baba don ya fi kowa shekaru wani ya fi kowa zama yaro don ya fi kowa karancin shekaru amma duka mu menene amma masu bambancin abubuwa haka manzan Allah sallallahu babu irin shi ba a taɓa yin kaman shi ba ba za a yi kaman shi ba ba kuma irin shi shi kadai ne da haka wannan ya isha manzan Allah daraja ba sai mun kore masa cewa shi din wai ba mutum bane ba Allah madaukakin sarki ya tsare mana imanin